Echo check. Wannan daga zuciyata yake karkashin kullun zuciyata wasiƙa ce a takaice na yaba miki ke matata cikin dubu ke ce ɗaya tal ranar da na fara ganin ke zuciya ta wubta rike ke na son kuma babu kamar ke Fatimomi matata Fatimomi yar gata you're my number one top 10 in my countdown you're my number one mata azaba fuck one in a million azaba fuck one in a million ta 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 no miss Gmo red ta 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 kamar an rubuta mun sunanki a cikin zuciyata ke ce sarauniya ta yarinya and I have to let you know Fatima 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 to wallahi babu kamar ke yarinya ki yi zaman ke na zamo Jay-Z ke Beyonce Kim Kanye sai ji tsoro ne mai gyambo babban kwaro murya ta fasa taro ke ce mamar ƴaƴana yau maliba kashin bayana ke ce aikin ladana number one in a million in my countdown number one in a million sapa number one in a million tata Fatima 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 Fatima